annabi tanadina. Ƙaunar annabi tanadina. Ƙaunar annabi tanadina. Ƙaunar annabi tanadina. Almutawakkil jalla Allah ka ƙara min hasken ganina, ga bawan kamarar fahimta uka shaharu da mamallakina. Idan ka ban waza ya face ni na san haka kalikina, aiki ba shi za ya sa a baka baka wani kusan batuna. Ƙaunar annabi tanadina. Salati Allah ya yi tajalli ya kare ma karfin zatona, cikinsa ta'ala ke fana'i, Ahmadu shi ne tanadina. An yi gwadi na sikil a kaina, munin hari sai ya nuna, to da ya dubo zuciyata san Mahamudu yana gudana. Ƙaunar annabi tanadina. Alƙawarin Allah ta'ala mai san annabi ba ya kuna, nai guziri na nai macewa ƙaunar annabi tanadina. Munkar hadda na kiri sun zo sun tattani da mai gidana, sun juya don ba su ali gani da ɗaha abin yabona. Ƙaunar annabi tanadina. Ƙaunar annabi tanadina, ni sunansa na bawa ɗana. Jawahiri ne gulɗin halitta, ya fi uba da mahaifiyana. Don rahamar sawa ya santa ta'ala sai dai shugabana, shi kaɗai ya cike fasuffa ta bautar Allah kalikina. Ƙaunar annabi tanadina. Mai tashi na ran kiyama ta bin sauka shafa za ya zauna, al'arshi kuma na yi hanga na tafi fadar annabina. Ina son annabi na yi rantsuwa dan shi rabbi ya banganina, ga sojan ka rasulu tahe durkushe na san zaka ji ni. Ƙaunar annabi tanadina. Naji da ya yi cifa da hannunsa mai Allah ya faɗa a inda, jifan nan da kayo shi ɗahe ni na yi ai farkon batuna, hakan watsai ya saka nake san surar yasin ne mubina. Duk mai san dai yau ya ganni ya zo shi da annabi tanadina. Ƙaunar annabi tanadina. Annabina wacce kamar ranar bikina, na ga karamci yadda kai min tun kafin ya tafo ganina. Na ga karamcin sau da ƙauna har ka ara wa mahaifiyana, na ga karamci wadda kai min ka sa ƙaunar ka a zuciyata. Ƙaunar annabi tanadina. Na ga karamci yadda kai min na zo zamanin shugabana, na ga karamci yadda kan saukaru sa gumaka annabina, na ga karamci yadda kan boye laifina ya shugabana, na ga karamci yadda kan sa san ka ya zauna zuciyana. Ƙaunar annabi tanadina. Na ga karamci yadda kai yanta bayi sirrin zamanina, na ga karamcin shugabana a kullum shi ne arzikina, na ga karamcin annabina yadda ka tsarar rayuwana, nake begenka a zamanina, ka yarda da ni ya shugabana. Ƙaunar annabi tanadina. Rubutu ga annabi wanda na sa a raina, ga aiki na babu tayin Allah ka ga tawassalina, akan fa nake
rana ina jin barci ga kasala shaida Allah kalikina Ƙaunar annabi tsananina. amma ya kaza na tsaya na daure na zana yabo ga ubangidana yayi nufi yau duk halitta ta sanni da sojan annabina ni guziri na san ma'aiki annabi shine tanadina Allah dube mai yaban nan annabi shine dausayina Ƙaunar annabi tsananina. kaga irin yanayin da nake a yayin zana yabo idona wani sa'in sai na fashe da kuka na sume don kai annabina idan na ce a cikin kaɗaye a sanni ta sairi annabina sannan tuturin halitta su so su ji mege wanda na yi ma Ƙaunar annabi tsananina. manzanni sun so a ce masu zo zamanin mai gidana amma dai ni na yi dace na zo ni a zamanin gwanina mai nazara nai na kiran ku zo ni yabe shi ubangidana sansa na ɗauka ni ibada zance shi ne ni a raina Ƙaunar annabi tsananina. guzurin san mai madina muhammadu wanda na sa a raina shine mai suna shama'il ɗaha uba mai gunsinana mai guzuri da fasan abin so da babu irinsa a zuciyana ibadina ya kira ku so shi san sama aiki na da rana Ƙaunar annabi tsananina. tana da yawan kasala na ce ai ma wuta ne gidana amma ni dai san ma'aiki shi'irci shi ne tausayina sansa yana share zunubai salati gunka da shi na suna kan zurne a azan Muhammad taskar Allah kalikina Ƙaunar annabi tsananina. annabi shi ya tsaya ga Allah ya karbo ceton mai gidana gundarin rahama ma'aiki daimun sai ka ɗara shi suna shi ɗaya za ya tsaya a danmu jikan difa mai gidana annabi zo mini in na kwanta a kullum shi ne arzikina Ƙaunar annabi tsananina. sojan manzo mai yabanka san ka da shi yau na yi suna munarsa Muhammad ma asumi Muhammadu wanda na sa a raina san ka da shi ni nai fana'i a kullum sai da halikina kalbina kullum ma'aiki cikin ka nake ta tasarrufina Ƙaunar annabi tsananina. jarabta ta kaunar ma'aiki ake ce mun sojan nabina sansa ya zo min tun a farkon halitta ta ya shugabana an tasarrufina da sansa ba wani sai shi annabina sansa ya sa da na haifi ɗana na sa masa Amadu mai gidana Ƙaunar annabi tsananina. idan kogin duka duniyar nan ya zamanta wadakaji mai batuna duk bishiyoyi har furanni su koma alkalami a suna kaunu ta baya da mata yanzu su zo su zauna sun yi suna dukkan kayan nan ya kare akan farcen ka ubangidana Ƙaunar annabi tsananina. yau na hali sun ba kamar ka ina neman ka ubangidana haƙuri sai mun zo ba kamar sa aminu na ce masa mai gidana kogin kyauta na ci wannan karamci ya mini mai gidana ni burina ni na zo ni na ganka madina ina yi nema
annabta gwanina, kana sai ya taho a ƙarshe ya kulle manzanci abina. Ina rantso da Allah babu waninka a zuciyana, shi ɗan aike ne na Allah tun Adamu shugabana. Ƙaunar annabi tsananina. In ka ce wane abin so abuna kaune jira na suna, amsa ka almustafa ne masoyina mai shafa'arna. Kausi ya gama duk bayanai cikin diwani yayi suna, shi yayi zaɓin san ma'aiki akan komai kausi ubana. Ƙaunar annabi tsananina. Salam ya al'ummar ma'aiki, a nan na tsaya a cikin yabona. Sojan manzo ne da zanen da rarawa ka ji mai jiyana. Muridin Sheikh Mansur Kaduna, imamu masoyin shugabana. Allah ba shi tsawo cikin rai, yana koya mana sannabina. Ƙaunar annabi tsananina. Sai ba tana tafiya a gona cikin ƙaunar kama mallaki na, tana rera min san ma'aiki na ƙaunar haka arziki na. Akwai wani mai sauna yana nan nazifi yana birnin Abuja, na tsaye da batun nan dai da dini masoyin annabi shugabana. Ƙaunar annabi tsananina. Ƙaunar annabi ta